baki bakin aiki baki bakin aljani. Salamu alaikum. Waye wannan? Ba a sallama a nan. Buga ashar ki shigo da baya. Kutuma fura uban nan. Ina ban ba, ana bugawa. Yauwa, to shigo. Me ke ta bada ce? Ko da ke mu aljanu ma za su gaya muna. Abin da ke ta bada ke, kina so ki yi kuɗi. Wallahi malam boka, wallahi talauci ni da ya ishe wanda zan yi da rayuwa. Haka ne ko ba haka ba? To yauwa. Yanzu wannan zan baki dafa'i. Za ki kawo 200,000 in Allah ya daka kanki ta yanke saka. Boka ne an yi ajiye na a nan gurin. Ba ki da kuɗi? Wallahi ba da asi. To akwai hanya biyu. Na farko, in ba ki da kuɗi sai abin nan za ki je sai mahaukaci ya yi amfani da ke. Yawwa. To ni akan kuɗi kuma ai komai ma zan iya aikatawa. Yawwa, kin amince? Kenan na kuɗance ko. In ki kuɗi, ban faɗi miki da biyun ba, amma wannan na farko ne. In dai ki aikata wannan abin guda biyu, kuɗi, haba malam. Da ke da talauci a nan gidan duniya ya yanke. To shi kenan malam. Yawwa, na biyu kuma sai ni boka na yi amfani da ke nima. Kar ki musa ba a musawa. To shi kenan. Sai a yi in dai kuɗin zai zo. Yawwa, don haka tashi ku je ɗaki. Tashi ku je ɗaki. Cika aikin mai gobe da nisa. Yawwa, maza ki tafi. Shi kenan, sai kin ga sakamako. Yawwa. Kaikayi koma kan mashekiya. Mai haki dai na yau ake bikin auren mata. Laki neman mahaukaci na gaji. Bola ya fi ɗari wanda na zagaya. Ai ba wani wuri nan ma. Yawwa masha Allah ga mahaukaci. Wanda dabara zan fara gani da shi. Bari ga. Ai mahaukaci ne ya fara zai ɗauka rake ni. Sannu. Allah sarki. Koyo. Haka sha rake? Cire wandan ke. Ka iya? Insha Allah. Ina yau ake bikin ga auren mata kaikayi kuma kan mashekiya zallar mata. Ɓangaren da jamage bai ganshi ba, mai ladab shi ke bin na kan gaba. Mai hali ba zai bar halinsa ba, mai ado ya zai san da ba uba. Gidana take zuwa in taimaka mata da abinci na rasa tun ce kuɗi ya ɗaga kai a mutane. Duba dai lokacin da muke kud haka muke. Kai kud a gidana take ci take sha. Amma yanzu ina mata magana ɗaga kai na take tana wannan. Lalle abun ya riƙaƙa. Ki ce dare ɗaya kenan ta yi dare ɗaya Allah kan yi wata. To Allah ya ji kamar yayi. Wannan tukin da kike gani. Ka gulmaci baka kokari kace ban sa sabon wando sai tsoho koko gwanjo kace yana balangu da mushe. Wallahi wannan ba mahaukacin nan da ya na shiga ku ban sa kuɗin.